Wannan wasu alƙawura ne da Alhaji Atiku Abubakar ya fara 'yan Najeriya, wanda za mu iya bayyana cewa da ƙishin fa zai iya lashe zaɓe a shekara ta 2027 wajen jawo hankalin 'yan Najeriya da mai da tallafin man fetur. Atiku Abubakar ya ce zai dawo da tallafin man fetur idan aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Sai dai ba iya waɗannan ne kalaman nasa ba, ya bayyana kalamai da dama na game da cewa yana ganin da yiwuwar cewa wannan ita ce dama ta ƙarshe, kuma ce wannan ita ce shekara ta ƙarshe da zai ƙara tsayawa zaɓe a wannan shekara. Sannan ya ƙara da bayyana cewa na yadda zan iya zama mafita ga Najeriya saboda na taɓa yin hakan a baya kuma ina ganin cewa zan ƙara maimaita hakan a nan gaba. Halin dai yanzu tuni dai INEC ta ba da dama ga dukkan wani ɗan takara ya fara yaƙin neman zaɓe har nan da tsawon wata 4 masu zuwa, amma dai sun bayyana shaɗe-shaɗen yadda ya kamata a yaƙin neman zaɓen da kuma abubuwan da suka kasance haramun ne a aikata su. Amma sai dai wannan kalamai na Alhaji Atiku Abubakar, kamar yadda Mikiya suka kawo wannan rahoto, suka bayyana cewa Atiku Abubakar ya ɗauki alƙawarin dawo da tallafin man fetur idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya bayyana cewa idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya zai da tallafin man fetur ɗin da Bola Ahmed Tinubu ya cire a shekara ta 2023. Ya kuma ce duk da wanda ya saci kuɗaɗen tallafin man fetur ɗin da suka cire a Najeriya dole ne ya mayar da kuɗin kuma ya fuskanci hukunci. Abubuwa guda 2 zuwa 3 wannan ce shekara ta ƙarshe da Alhaji Atiku Abubakar zai ƙara tsayawa takara a matsayinsa na ɗan takarar neman shugaban ƙasa a Najeriya, kuma sannan ya alƙawarin cewa zai dawo tallafin man fetur, wanda na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara hassala tattalin arziki, tashin kayan masarufi da kuma tsadar rayuwa a Najeriya. Wato shine ƙarin kuɗin wato shine cire tallafin man fetur wanda Bola Ahmed Tinubu ya yi daga hawansa a lokacin da ya shekara ta 2023. Ko ana rantsar da shi ko kan karagar mulki bai hau ba, ya bayyana cewa ya cire tallafin man fetur daga nan fa man fetur daga 300 ya tashi zuwa 600 da kusan 50. Man fetur yanzu a halin yanzu ana sayar da shi kusan kimanin naira 1000 da kusan 300 da wani abu a duk lita guda. Naira 300 a da ba ya barta, amma zuwa yanzu tsawon shekara 4 ta kuma naira 1300 da wani abu. Ta ninninka kusan sau 4. Za ka sai lita ɗaya a da, in ka ba da 1300 ka sai lita 4, amma a yanzu lita ɗaya ce za a baka a wannan kuɗi. Hakan ya ƙara hassala tsadar rayuwa a Najeriya, wanda za mu iya bayyana cewa wannan wani salo ne da Alhaji Atiku Abubakar zai yi amfani da shi domin siya zukatan 'yan Najeriya da kuma samun nasara a shekara ta 2027, wanda daman za mu iya bayyana cewa ɗin ko a shekara ta 2023 shi ne wanda ya zo na biyu a wanda ya kusan lashe zaɓen Najeriya, amma sai dai Tinubu ya mirata a wannan lokaci. Amma sai dai a wannan lokaci yana da abin da zai iya bayyana wa 'yan Najeriya, wanda 'yan Najeriya zai iya siya zuciyarsu wasu nan su zaɓe shi. Shin ya kuke ganin cewa za ku ba shi dama ko kuma dai akasin haka?